Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari rasuwa a birnin London. Malam Garba Shehu mai magana da yawun tsohon shugaban ne ya bayyana haka a shafin Muhammadu Buhari na Facebook da Twitter a madadin iyalan marigayin. A zuwa yanzu dai ba a samu sahihin dalilin rasuwar marigayin ba a asibitin da ke birnin London. Amma tuni dai 'yan uwa da abokanan arziki sun hallara domin taho da gawarsa gida domin a yi masa jana'iza irin wanda addinin musulunci ya tanadar. A wani bangare kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ma ya aike da tawaga mai ƙarfi ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Sanato Kashim Shettima da Chief of Staff ɗinsa Femi Bajabiamila tsohon kakakin majalisar dattijai na ƙasa. Hakan an yi ne don a tabbatar da an sake